sorry, sorry, yeah. Sorry, era para, sorry, sorry, yeah. Sorry, yeah. Sorry, sorry, yeah. Sorry, era para, sorry, sorry, yeah. Sorry, sorry, sorry. Paro konga ni na suri a Instagram aboki na kazoka ganta sunanta suri a Instagram hadaddi ada kyau jikinta location dinta Kano Kaduna Sokoto da Kebbi a Instagram in sai na ce da ita hi ta ce da ni hi nayi farin cikin ganinki a Instagram shi ina za na ganta wai ina za na ganta shi ina za na ganta wai ina za na ganta dan ta shige ni sori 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 karbe bato na sa a zuciyar ki ki bani dama dan na saki shauki cikin kuma ta babu me kamar ki suri suri eh ko baturiya ta zo suri ne bazan kalle ta ba Kano Kaduna Sokoto ne man ki zari bazan bar ki ba barabuwa ni dake mu zauna tare ni dake Bara muwani dake mu zauna tare ni dake mu soyayya sori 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 sori